Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin shirinmu na The Fans Boys da ke zuwa muku daga nan kafar yada labarai ta muryar wasanni Waalaikum wadda take yada salam. shirye-shiryenta a kafafen sada zumunta kama daga kan YouTube, Kai Facebook, Instagram har ma da TikTok. To kai tsaye za mu iya cewar bayan a wannan satin za a fara gasar Premier League wanda kungiyar kwallon kafa ta Arsenal za ta barje gumi da ita da kungiyar kwallon kafa ta Coventry City wacce ta dawo daga gasar mai daraja ta biyu. To kai tsaye za mu iya cewar Ali, za mu fara da kai. Ganin yadda kungiyoyinka kamar ce kungiyar ka ta Manchester United ta yi gyare-gyare sosai, wanda a yanzu muka ga labarin cewar kungiyar ta gama cin mai yarjejeniyar baka da baka tsakaninta da kungiyar kwallon kafa ta Brighton and Hove Albion akan daukar dan wasa a Carlos Baleba. Kai tsaye kafin mu je ko ina a cikin shirin namu, me zaka iya fara cewa kafin farawa ita wannan gasar ta shekarar 2026 zuwa 2027? So, alaikum assalam wa rahmatullah. Da farko dai sunana Aliyu Adamu Idris. Game da Manchester United kuma, ni a yanzu haka inda nake jin ƙwarin gwiwa kan club ɗina da kowane irin ƙungiya zan iya haɗuwa da ita, kuma ina jin a jikina cewa zan iya samun nasara. Saboda me ya faru? Da Glazers family sun ba mu wahala yanayin transfer. Yanzu kuma ina yi wani abin da ya dace. Yanzu ka duba ka gani last season da muka ɗauko mutum uku, Bemo, Kunha, Lamed da Sesko, mun kawo mutum biyu yan cikin Premier League sun nuna mana kwazansa da jajirce su. Wancan guda biyun, ɗaya Belgium ɗaya Germany, mun kawo su sun ce kawai Manchester. Yanzu tsarin Manchester yadda suke burge ni suke tafiya a transfer su, ba za ka taɓa ji sun buɗe wa duniya cewa ta ɗauki wani ba, saboda mutane da yawa idan na fara lissafa maka akalla sama da mutum 10 a club ɗin Premier wanda Manchester United ne suka nuna sa club ɗin su kuma suka ba su je suka ɗauko suka zama wani abu kamar irin su Mane. Wanda bayan nan ma ga wannan Elliot Anderson da ya tafi amma ni na ji daɗi alhamdulillah da ban ɗauki wannan yaro Elliot Anderson ba, saboda ni dan jin da ba na nasa. To amma ana kallon ya zaka ce ka ji daɗi, ana kallon sa ai yana da kyau sosai kuma akwai gudunmawar da zai iya bayarwa a ita kungiyar. Yana da kyau sosai, amma Manchester United ka fuskanta ya tada da yawa. Yanzu kashi suka dauko Chima suka dauko da Andres Santos duka 85 million suka kawo shi kuma wani nawa ne pound miliyan 116. Masha Allah, yanzu haka sun ba Brighton 70 million a kan bale ta faka gani wannan midfield uku a cikin Premier League su gaba ɗaya guda ɗaya an ɗauko shi a kan 116. Ta lalace. Manchester United a yanzu haka ina goyon bayan kada wani ɗan wasa ce Manchester ya so idan suka ba da club ɗin suka ce a yayi kaɗan. Kamar Matthias Fernandes, masar daga naira miliyan 70 ba za ta ƙara ba, ya fi ta a miliyan 85. Ban ce iya bar ba. Ya iya bar. Kamar wannan shi ma Baleba din, kamar a yadda na ga rahotannin sun fito daga shi dan jarida Ben Jacob ana cewa akan kusan fan miliyan 70 aka daidaita a yadda dai rahotannin suka nuna. Wanda ce 70 miliyan ne, shi sa masa idan ka yanzu shi ne babban transfer wanda suka kashe kuɗi a bana. Wannan Baleba ne 70 miliyan ne, Tielemans 35, Andres Santos waye Dalo kuma yana a wannan rubuta ma zo daga Leeds United wannan sai shi bale ba tabbata. Na gane yanzu Manchester suna tsara wannan club din su ne akan yanayi mai can da za su samu inganci a gaba. Da mun yi yan wasa irin su Sancho, Pogba, wannan something gashi nan da sauransu mun kawo shi mana wani abun a zo a gani ba. Transfer muke tura saboda mun tsuga masa mun kawo dan wasa mun zo mun kawo shi ne zuba mar ido ya gagara mana komai. Yanzu ka duba Bemo. To Ali, kafin mu je kada mu tsawaita bangaren ita kungiyar kwallon ka kunce bangaren transfer din. A ya kake kallon yanayin yadda ita gasar Premier League ta wannan karan za ta fara? Kusan zan iya cewar a yadda na ga hasashe daga su kamar Super Computer, ita Manchester City, Manchester United ana ganin cewa tana ɗaya daga cikin
wanda za su iya lashe gasar, amma kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ta dauki wajen kusan kaso 50, sauran kungiyoyi da suka hada da Chelsea, Manchester City, Liverpool da kuma ita kungiyar kwallon kafa ta Manchester United suna da sauran kasan, wanda Manchester City a cikin kasan da ya rage tana da kusan kashi 9 ne na ita lashe gasar Premier League. Ya kake ganin cewa wannan hasashen da iya tabbata, kana ganin ko kuma zaka iya kawo ita kungiyar kwallon kafa ta Arsenal tsaiko a ita kan lashe ita gasar Premier League ta bana? Kwarai da gaske, saboda hasashen Premier League yana da wuya, ko su kansu sauran masu prediction Premier League da suke zaune a Stratford idan mutum ya ce maka kaza ya zubar da ɗan da kai ba lafi ba cewa aka masa salati da an tara da tsare haka opta ga ka kawo na uku. Ire-iren wasu mutanen da suke fitowa suke cewa Manchester ta kaza kaza ko kuma mutum ya ce ai Manchester za ma su shiga top 4. Na fuskanci a inda na fuskanci in bana ka gane sun gama raina wannan Manchester United a bana kuma abin da za su yi ba. Kare sai mun yarda da kwakwalwa kuma idan aka yi masa abin da ya dace ka gane shi ma zai abin da ya dace a Premier, amma kai tsaye zan ɗauki Premier na ba wa Arsenal ko ta makifi ko Liverpool. Kowane lokaci sai yana iya canzawa a cikin wasa 4 ko 5. To, kai tsaye bari mu je ga ita Zainab Mujiya take kallon fara nan gasar, wanda dai har yanzu dai muna jiran su Madaki Mai Hala da kuma shi King Jamil waɗanda za su iya shigowa mu tattauna akan ƙungiyoyinsu na Madrid da Barcelona, wanda King Jamil da ya gaya min yawanci yanayin sadarwa ne ke dan bashi tangarɗa, wanda shi kuma Madaki Mai Hala da ta yi shi ma yana wani uzuri ne amma bai dai sanar da ni ba, amma insha Allah zai iya kasancewa da mu zuwa koyaushe. Malama Zainab a shigo a yi sallama da masu sauraro. Assalamu alaikum. To, wa alaikum salam. To, malama Zainabu ga dai kusan zan iya cewar gasar Premier League yau Juma'a ta fara, wanda a wasan farko kungiyar kwallon kafa ta Arsenal na barje gumi da ita kungiyar kwallon kafa ta Coventry City, wanda mu je kai tsaye abin da zamu fuskanta shine tattaunawa akan ita kungiyar ki. Da farko tukuna me ma kike fara tunani akan ita kungiyar ki ta Manchester United a wannan kakar da za ta kama, ko in ce za a fara, ko kuma in ce ma aka fara, me kike tunani game da ita, ko kuma me kike tunanin cewa za ki iya samu, ko kuma ya ma kike kallon fafatawar ta gabaki daya a gasar Premier League kafin mu je kan sauran gasannin tukuna? To gaskiya kaga gyare-gyaren muke yi, har yanzu muna kan gyara kuma muna siyayya yanda ya kamata, wa'anda ya kamata. Yanzu kaga ina ga da siyayyan da muka babu wani dan wani muka dauko duka yan cikin gini. To kamar za a iya cewa kenan ita Manchester United ta ji daɗin sayayyar 'yan cikin gida 'yan gasar Premier League, wanda tun a baya an ba ta shawara akan ta siyi wannan abun bata sha ba, sai a yanzu da ta ɗauki Bemo kuna ta ga irin abubuwan da suka bata, ta ji daɗi kenan yasa take iya sayan su 'yan wasan cikin gida daga ita gasar Premier League waɗanda suka san kalubalen. Gaskiya kaga yanzu ta daina kwaɗayin cikin wasan da kaga suna haskakawa a sannin da suke bugawa. Kasancewar yawanci wasan da ake za ka ga ba zafi kamar ta Premier, to sai a ga in an ga dan wasa sai a ga irin yana ba da wuta a ce wannan dan wasa zai yi, ya zo Premier sai ya kasa, sai suka mai da hankalin su last season suka kwaso yan kaga kunya da Mbumo, sai suka ga to tunda gashi wannan sun su gudunmawar da suke ma sai hannu wannan season nan ma su katan su mai da hankalin su kan Premier, kaga shi ne suka da ɗauko shi Tielemans da daga can kuma Bale shi ma yana kan hanya. Emil din nan namu daman shi ke da matsala ba. Misali kamar dukkan United ana kallon kamar tana da matsala a bangaren hau a sama, amma har yanzu ba ta player da zuwa ba ta abinci da ba a wannan wuri. Ta da tsohon wasanta wanda zai iya zuwa ya ga mata gurin ba ta dauki wani ba, ana kallon cewar ko da shi shirye wurin jagorantar sa bangaren, ko kuma an samu wani tabbata sai mu je tambaya ta gaba. To Marcus Rashford gaskiya bai zama da shi bane, dai yanzu Manchester bai na wannan yayin wai ta cewa saboda wannan yan wasan kawai sun ta dogara da su, yanzu kowa kawai ya kwaci
in babu Rashford kaga Kunya yana buga wurin, Dogo yana buga wurin, ga Mbeumo can ga Ahmad Afoy. Gaskiya ba ni tunanin ko Marcus Rashford zamu da shi ko kowane ɗan wasa yanzu kawai in ka iya in za ka yi ne ka yi, in ba za ka yi ba kawai ka ba da waje. Akwai masu buga inda kawai inda muke tsaya yanzu shine bayan nan tana yoyo sosai, musamman gefen wajen show ɗin muna buƙatar gyara ta wajen shi. Wajen Luke Shaw ai kaman akwai dan wasan da suke nema Lewis Hall, to kina ganin cewa zai iya zuwa ya bada abin da ake da bukata bayan shi dan wasa Shaw kenan? To yiwuwar kaga aikin cinikin har yanzu yana kuma da ƙyar fili da su sake shi. Shi yana son yadda season shi ma yake son ya bari, amma su kungiyar ce har yanzu dai ba su ba sa son su rabu da shi. To ba na sa shi a lissafi gaskiya, za su sayar to in kuma ba za su sayar ba za mu iya neman ya zama shi ma Zainab, mun taɓa tattaunawa da ke akan bawa Michael Carrick aiki na Manchester United, wanda a baya mun taɓa yin magana da Ali tun a wasanni ukunsa na farko, wanda Ali yake cewa shi bai goyon bayan a bashi aikin, wanda a yau Michael Carrick ya jagoranci wasanni da ɗan dama, wanda ina tunanin rashin nasara ga baki ɗaya guda biyu ko uku ne, wanda kunnen doki shi ma ba wuce hakan ba. Sannan nasararsa dai ita ce mafi yawa, kusan za a iya cewa a cikin 100 ya yi nasara da kaso 90 a wasannin da ya fafata. A yanzu za mu tunkari gasanni ne kamar guda 4, ga Premier League, ga FA, ga kuma ita Carabao, sannan kuma ga Champions League. Ita ce gasa mafi kalubale, an canza sabon tsarinta. Kuna ganin cewar Manchester United a haka za ta iya tafiya kamar a yanzu, kuma a tsakiyarta tana da buƙatar kamar har yanzu cikin 'yan wasan da kuka ɗauka su Tielemans, Santos da kuma shi wannan Baleba ɗin, kuna ganin cewar za su iya maye gurbin shi ɗan wasa Casemiro da ake ganin cewar kamar shi ne ƙashin baya na ƙungiyar, musamman a tsakiya bayan shi ɗan wasa Bruno Fernandes? To kusan su Tielemans ɗin da aka ɗauka ko Baleba da ake magana, mun so ne yanda suka zo da zuciya ɗaya su ma mana abin da ya fi abin da Casemiro ya ba mu. So mu ba mu tunanin mun rabu da ɗan wasa kuma ba za mu samu madadin shi ba ko wanda ya fi shi, wannan gaskiya babu shi a cikin aƙidar Manchester United. Kawai duk wanda ya misali kusan za ka iya cewar wasanni da dama kusan idan za a yi za a kalli gurbin Casemiro yawanci yana nunawa. To a yau kuma Casemiro baya nan, duk da dai kasancewar ba wai ya zama wani babban dan wasa can da za a kwatanta shi ko a ce ba za a iya mantawa da shi ba, amma kwarewarsa ta kai a ce su Tielemans din za su iya maye gurbinsa cikin kankanin lokaci, ko kuma a'a za a ga wani rauni daga bangaren su. Ya Casemiro ya ba mu da mawa ba, to amma su Tielemans din tunda kuma in Premier ne sun santa da bai, so bana tunanin su sha wahala wajen adapting da league, tunda ba bakon wannan ne, ina ganin za su kama su ma fiye da abin da ya yi. Sannan kuma ganin komai duk ya yi kaɗan, kaga muna da wasu yaran Chelsea ga su Mount, in dai babu injury da abin da yasa zaka ga kawai kana dogara da ɗan wasa guda uku guda kaza saboda kawai babu suna a ƙungiyar, to da aka ƙaro mutum uku kaga wa'annan za a sa su kamar su gulla a Premier, wa'annan ga su Champion ana buga su, wa'annan su ma a sa su a cikin ko FA Cup haka, ko da sauran 'yan academy ma kaga ana iya mixing ɗinsu. To ga tsakiyar nan insha Allah yanzu dai mun ɗaure ta. To kai tsaye a yanzu bayan ɗan wasa Baleba da Manchester United ta ɗauka, tunda dai Manchester kusan Michael Carrick ya magana akan cewa yana son 'yan wasa ƙungiyar. Ɗan wasa a yanzu shi ɗan wasa kuma cike da kuma ake yanzu dai mun samu 'yan guda uku ke nan da ake ya kamata ta ci ko wasu wani ke
sannan ga to je aikin kan Ali Manchester ta fafata na su guda wanda ta fafata da kwallon fata shan galibta da biyar kuɗe na fafata Madrid ta da biyu da ta yi kuna doki da ƙungiyar kwallon kafa ta PSG a ɗaya da ɗaya sannan ta sake kuna doki da Legion sannan ta Malale kana tare da mu? Network na shi ya bashi matsala. Bari mu koma ga Muhammad. Assalamu alaikum Malam Muhammad. Kana tare da mu? To Muhammad dai har yanzu naji ya yi shiru ko kuma yanayi na sadarwa ne. Zainab bari na dawo gare ki. Ni gurina da na yi don operation zaba shi tun na mutuwa ba zan yi kokari a cikin ba. To, kusan zan iya cewar network ɗinka ya ɗan bada matsala amma alhamdulillah da yanzu kuma ya dawo. Zainab Green da gare ki maganar da muka yi da na ganin cewar an fafata pre-season guda 5. An yi draw 2, an buga nasara 1, ko ce nasara 2, sannan an yi rashin nasara 1. Rashin nasara nan kuma da aka yi kusan za a iya cewar nasara ta farko da aka yi za a iya cewa akan kamar matsakaiciyar kungiya ne ta Germany sannan kuma ta dauke ita kungiyar kwallon kafa ta Atalanta ko Madrid sannan kunnen doki ɗaya da ta fafata shi da Leeds United wanda suna fafata ita gasar Premier League ne ya kike kallon cewar a tunkari shi league din haka ya zuwa yanzu pre-season farko da muka buga ai ba su Bruno ba su manyan 'yan wasan a ciki irin first 11 din ai ba su suka buga ko da wasan to ai kamar misali wasan shi AS Milan kusan za a iya cewa an ga kusan fuskar duk kowa ma a shi wannan gasar kuma tsohon kocin ku shine nan ya zo ya baku wannan kalubalen to na ce kaga aiki karshen wasa da muka buga a pre-season lokacin ko kusan kowa ya da doci kowa shi ma a dan bashi dan mintuna shi ma ya dan warwasa ba wai ka nuna kanka ba kaga pre-season bai shi yana da tsayi wani lokaci kace zaka dage ka dinga buga a matsayin ka dan wasa to sai zai iya zuwa sai ka samu rauni a ba a fata yasa zaka ga ba a takiki ana buga pre-season kawai za a buga ne a ga wai kaɗan samu wancan wasa amma ba wai ina ɗaukar shi a matsayin wani babban competition ban da zaka dage dole sai ka ci kowane wasa. To, amma ai ana ganin kamar wata alama ce wacce zai nuna mana zai yake nuna wa mutane cewa wannan kungiyar za ta iya idan aka shiga link. Haka kowane pre-season bane zai nuna cewa a wannan kungiya za ta iya kowace kungiya inda za ta buga maka pre-season to dole ba sai ta wannan ko ta yi music saboda za ta sako 'yan wasa 'yan shekaru kaza an fi barkin da Muna tare da ke ci gaba da bayani.
To shi yasa zaka gani pre-season gaskiya ba na ɗaukar shi a matsayin wani abin da za ka dage ka ce wai shi ne zai nuna maka cewa a'a zaka yi wani abin kirki in an fara league, ko kuma a'a idan baka yi abin kirki a pre-season ba tun a league din ba za ka yi ba. Wani zaka ga kawai buga pre-season din kana ta samun matsala ko kuna ta samun draw ko losing haka, kuma sannan ka zo premier lokacin ne za a fito a yi ball da gaske. To gaskiya ba na ɗaukan pre-season a matsayin wai ma'auni da za a ce ko za ka yi a premier ko kuma a akasin haka. To kai tsaye bari mu je to kai za mu iya cewa yanzu an yi hasashe na cewar kungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ita za ta sake iya ɗaukar wannan gasar da kusan kashi 45 ne ko da 6 ne. Sannan Manchester United ana kallon cewar tana ɗaya daga cikin wadda ake ganin cewar za ta iya kawo cikas, amma kashi 9 aka bata na lashe gasar. Ya kike kallon wannan hasashen? To ai ko last season idan ka je ka duba super computer ta ba ma Premier, Liverpool ta ba mu, to daga ƙarshe Liverpool na 5 ta ƙare. Ba a taɓa kawo Arsenal cewa za ta ɗauki Premier ba, sai gashi ta ɗauka. So waɗannan hasashe ko na waye ko na kunkuru ko na computer duk wannan kawai ka ajiye shi a gefe. Ƙwallo ba haka ake ta ba, kawai fili ake buga sai season ya ƙare ko kuma ya kusan ƙarewa, a nan ne za ka tantance waye zai ɗauka. A yanzu misali an ce kamar alamar ƙarfi tana ga mai kiba. Babu kungiya a yanzu za a iya cewa kamar kungiyar da take a haɗe kamar ita kungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ana ganin cewa dole a bata wani abin, kuma ita take rike da kambun. To ke ta wannan ƙarfin gwiwa ke ganin cewa za a iya kawo ita Arsenal ɗin ƙarfin gwiwa, ko kuma ke da ke ganin cewa za ki iya dawowa kujerar ki ta yaya babba a wurin? Da wani ƙarfin gwiwa ke ganin cewa za ki iya tunkarar Arsenal ɗin na ganin cewa an fuske wannan ga ita gasar ta Premier League a wannan karan? To kaga ita ma ai ba iya Premier za ta buga ba, za ta fita ta buga Champions, sauran kuma kowa na gi. To kuma kaga dole fa akwai injury, kaga yan bayan ta nan ma take da su ga Saliba da Timber ba san ranar dawowa shi misali su yi ba. To kaga ta kungiya dai tana da matsalolinta. To ni ba na ganin wai Arsenal a matsayin za a bar barazana a gare ni. Dan season din ma ai kaga da taimakon sai da su VR ne har ta samu ta ci Premier da ba a zata za ta cin. Da ta tafi Champions League din kaga ai rashin kwarewa ne ma a koro ta har ta yi missing ta yi rashin nasara a ƙarshe. Ga shi nan da suka buga FA Cup din da Iron City ne ta cinye ɗauka. So ba na tunanin wai an ta wannan za ta ce wai za ta kare kambunta duk da abin da take wa Coventry City yanzu. To duka ina jin a nan dai za mu katse shi wannan shirin, so amma za mu so mu ji sakon kowanne daga gare ku na ƙarshe, amma kafin nan masu sauraro kuna tare da ita tashar muryar wasanni, wanda muna fatan ku yi mana subscribing a ita tashar mu ta YouTube, sannan a Facebook da YouTube da Instagram da kuma TikTok duka muna nan a muryar wasanni, wanda wannan tattaunawa ce da magoya baya, kuma kowanne magoyin baya yana da dama da zai iya tuntuɓar mu don a tattauna da shi game da ita kungiyarsa, ko abin da ya shafi kungiyarsa, ko kuma abin da ya sani akan harkar ƙwallon ƙafa, wanda kuma insha Allah muna sa rai duk sati wannan tattaunawa za ta dinga zuwa da tare da masana da kuma su magoya baya a kowane lokaci, wadda a yau mun so kasancewa da shi Madaki Mai Hala da kuma shi King Jamil da wanda yake can Libya mun tattauna tare da shi, sai dai kuma yanayi na tangardar na'ura shi ma Muhammad Iblan daga Liverpool shi ma dai matsala dai na sadarwa duka shine ya hana mu jin kasancewa tare da su a cikin wannan shiri namu. To amma insha Allah muna sa rai za mu saka lokaci wanda za mu sake zuwa mu tattauna da su waɗannan mutanen da sauran dai magoya baya. Duk wanda yake da shi zai iya tuntuɓar mu akan lambar waya 081-44-65-8006. Wannan ita ce lambar mu da za ku iya kiran mu kai tsaye, ko kuma ku turo mana sako kai tsaye, ko kuma a turawa ita Zainab, ko kuma duk dai wanda aka samu daga cikin mu nan, Ali ko kuma Zainab ko kuma ni, ko kuma kai tsaye lambar da take ita kan muryar wasanni, za ka iya tuntubar mu akai idan kana so a tattauna da kai game da abin da ya shafi kungiyar ka. Zainab, a karo na ƙarshe menene abin da zaki ce a sakon ƙarshe? To sakona na ƙarshe ne a je gidan kallo lafiya, a yi kallo lafiya. Manchester United insha Allah bayan Premier ta mace ba shakka. Mala Ali, idan kana tare da mu sakonka na ƙarshe.
To, ina tunanin Ali baya tare da mu ya zuwa yanzu. To, duka dai masu sauraro a nan za mu karkare shirin na wannan makon. Sunana Jabir Musa Isa wanda na kasance da abokiyar aiki Zainab Muhammad da kuma Aliyu Adam Idris. Ba mu samu kasancewa da King Jamil mai Barcelona ko in ce abokin mai Aljana Mbappe da kuma shi dan wasa Mariki mai hala ko in ce magoyin baya na Real Madrid Mariki mai hala ba. Amma insha Allah muna sa rai nan da wani dan karamin lokaci za mu tattauna da su waɗannan mutane biyu idan komai daidaitu. Jabir Musa Isa nake sarki gomu mai tiki taka nake cewa mu haɗu da ku a wata tattaunawa ta gaba, na barku lafiya.